Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa na tasha mai albarka. So yau ina so na dan yi takaitaccen bayani akan application da muke haɗawa na wanda muke mayar musu da website application. So wannan shine tsarin application ɗinmu idan muka mayar maka da website ɗinka application. So ina so mutum ya bi daga farkon wannan channel har zuwa ƙarshe domin mutum ya ji bayani yadda application yake da kuma sauran wasu abubuwa. So da farko wannan shine da home page na wajen login ga kuma sign up shi mutum zai register. Wannan complete application ne muke haɗa. So mutum zai yi magana ta WhatsApp, kar mutum ya ga mun magana ya ji na faɗa masa kuɗi ya yi tunanin wai kuɗi ya yi yawa. Wannan application ake haɗawa, babban application ne saboda da yawa mutane wani ba so inganta kasuwanci shi dan ya ji application ya yi tsada sai ya sare ko kuma sai ya ji ma ba zai iya bai kamar a cuce shi ne, amma zai iya zuwa ya biya yan kuɗi 500,000 200,000 bude masa application. So wannan application ne muke haɗawa kuma application ne mai sauƙi wanda yake buƙatar inganta kasuwanci shi da application zai iya muna magana sannan muna ɗaura application a Play Store kuma muna haɗa application. So shawara shine gaskiya wanda yake da beauty website ya mallaki application mai kyau wanda user suke bukata, kuma na tabbata daidai gwargwado mutum da ya samu wannan application din insha Allah zai lallaba. Da farko mutum ya zo ya register zaka iya register musamman barin sa Adamu @gmail.com ga phone number nan sorry na yi mistake ran kwafi phone number saboda in baka yi application na da dan tsaro gaskiya mutum bai complete register da information din shi ba baya masa generator account number. Ga kuma state mutum zai iya zaben state ga kuma passport ga kuma transaction pin sai mutum ya danna, bayan ka danna sai ka danna register. So bayan mutum ya register so kamar yadda kuke gani ya ce registration successful, sannan kuma application mu yana notification so mutum sai login. To bayan mutum ya yi login, na so na yi komai daki-daki ne domin mutum ya ga yanayin da application yake, so sai ka danna accepting. So bayan mutum ya yi accepting, insha Allah wanda yake bukatar application ma ya review zai iya duba website ɗina ya satin saridata.com, zai ga wajen downloading sai mutum ya download application din domin ya yi review. So wannan shine fuska na application kamar yadda kuke gani, it's beautiful app. Insha Allah daidai gwargwado mutum na bukatar application ya samu irin wannan zai lallaba kasuwancin shi. Sai ka danna funding wallet, gashi automatic ya muna generator account number na Fanpay. In wannan bai ma ba za ka iya ƙara danna generate account bayan ka ƙara danna generate account zai ma generate na faga account kenan. So network in shi haka in ya gama zai yi generating account, bari mu dan jira shi. So ina dan fama da matsalar network ban samu na wannan ba, amma da mu iya review da wannan bari mu copy Fanpay account number din sai mu je mu sa kuɗi a ciki. Yawa so gashi mun shigo cikin account din account, bari mu paste na account number din mu ba. So na manta ta Fanpay account number. So bayan ya fito ga suna nan ga komai ya nuna sai data Adamu da muka yi register ina tare barin sa 500 a ciki. So bari ku gani kun ga gashi mun sa kuɗi, so bari mu minimizing na shiga instantly kuɗin shi yake sauka daga zarar mutum yayi. So insha Allah instantly kana refresh za ga kuɗi ya sauka kan dashboard ɗinka. So mu dan yi refresh sai mu ga saukan kuɗi. So kamar yadda kuke gani gashi nan yanda muka sa ga kuɗi nan ya shigo, dama charges naira 20 na sa, so gashi kuma 480 ya shigo. So wannan shine gaskiya application din yana da matukar sauri da wasu daɗin aiki. So wanda yake bukatar ya inganta kasuwancin shi zai iya mana magana hada masa application. So yanzu ba halin sayan data amma zan iya bari siya kati saboda kuɗin nan sabi kai na sayan data ba, bari na siya kati a layina. So sannan kuma da ka iya biya da fingerprint ko kuma transaction pin, da ka iya amfani da transaction pin ko kuma fingerprint, kowanne kai aike shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan ga kati ya shigo kuma application shi ma na da notification. So wannan shine gaskiya wanda yake bukata hada masa da wannan application zai iya yi min magana ta WhatsApp. Insha Allah number na ta WhatsApp zan aje sai mutum ya zo ya hada masa application domin ya inganta kasuwanci. Wannan shine receipt na application din. So ga kuma sauran features da application yake da shi kamar su personal settings su settings da dai sauran wasu abubuwa ga su wajen contact so ga wajen contacting na customer care wannan da dai sauran wasu features haka. So sannan kuma ba iya shi muke hadawa, muna hada application da yawa kala so amma dai wannan shine the best gaskiya new update wanda application da muka fi hadawa a yanzu kenan gaskiya. So mutum zai iya mun magana ta WhatsApp sai a hada masa. So kamar yadda kuke gani kun ga na ƙara creating virtual account
kamar yadda kuke gani gashi nan faga kenan. So ina buƙatar ƙara yin wani dan ƙara dannawa shi ma ya ƙara mun creating wannan shi. Sannan kuma na da passkey kawai da ba su da tumfurin, misali mutum ya zo shiga kawai da ba su da tumfurin yana da passkey kamar yadda kuke gani wannan shine passkey. So kun ga ko da mutum baya da tumfurin a wayan shi application zai ji daɗin aiki da shi, saboda da yawa mutane yanzu ba sa son sa passport ɗinsu in suka zo login application, ba sa so mutum ya ta jera passport guda 8 ko me. Amma kun ga akwai passkey wanda mutum zai creating guda 4 ga fingerprint na aiki ga kuma passkey da mutum zai yi amfani da shi. Kun ga passkey nan na sa na wuce kuma ka sa fingerprint ma zai wuce. Kun ga ko ta ina kenan kowa zai ji daɗin amfani da shi, da mai fingerprint da kuma mai son pin wanda yake amfani da pin, kowa zai iya aiki da shi. So wasu kuma ba sa gane bambancin application da website. So kamar yadda kuke gani wannan shine website. So misali wanda ba sa bambance application da kuma website, so wannan shine website. Misali kun ga kamar mutum ya danna login, yayi login ga yanayin da abubuwan mutum komai sai dai yayi ta kurum. Shi kuma application ne a cikin wayanka. So wannan shine bambancin application gaskiya da website. So bari ku ga application. So kamar yadda kuke gani wannan shine application ina na Sadi Data, kun gan shi website. So wannan shine website, wannan kuma shine application, kun ga da bambanci. So kuma wannan ya fi kyau, ya fi daɗin aiki, sun wannan kawai da yana wayan mutum ne. Shi kuma wannan sai mutum ya yi login ta cikin Chrome yayi, sannan kuma baya da wasu ɗan features haka sosai kamar yadda application ɗin yake da shi. Shi kuma application na da features, misali ma kana da contact number na mutum, zaka iya shiga ka ɗauko contact number na mutum domin ka tura masa data, ka tura ma mutum data ya amfani da shi. So wannan shine wanda yake bukata dai zai iya mun DM ta WhatsApp sai na ji ku. So kar ku manta in mutum wannan shi farkon zuwan shi ya taimaka da mana alamar subscribe, domin subscribe shi yake kara mana ƙwarin gwiwa, kara kawo muku wasu abubuwa masu amfani. Mun gode.